lafiya ya turai. Lafiya lau kin san tunda na dawo daga turai ban samu mun haɗu ba. Gaskiya ne. Abubuwan ne gaba ɗaya na ga garin zafi yayi yawa. Kin san mu can turai fa ba a zafi. Allah. A haba ke ko ke da kika san komai. Wannan wayar da kike gani a turai idan ta ɗauke kina ajiye ta kafin minti 2 ta cika. Wallahi Allah can idan kai wanka su da yawa sai ka fi sati ma baka yi ba saboda tsabar waidan garin normal ne. Kai ai da nake can na so in kira ki mai video call saboda ki ga ya tsarin turai. Kin san turai ba wurin wasa bane sai ka kai shege zaka je. Allah. To ba ki ganna ba? Ja'iri talle. Ko wace ce isa mun haka? Ta kadari? Ham. Talle! Kai. Talle! San wannan ne? Sallaman da nake ya kamata a ce ka amsa, amma ka tambaye ta sani. Talle, magana da zan faɗa ma gwara kafin ma mu ce maka wani abu ka biyo baya na mu je mu wanke motar nan. Alhaji tun ɗazi ke son fita ya bar mota da datti. Ka ƙi ka zo mu je mu goge mai. Gaba ɗaya na wanke taya ya ce ba ta bai mun goge motar ciki. Yana cewa talle. Okay, kin san mu a turai sunan wata waya ce da ta fito sabuwa tallas sunanta ai. Talle. Mana. Da kai nake magana ka zo mu je mu wanke wa Alhaji motar nan. Ai irin waya yake so ai. Shi ma? Na masa alƙawari in na tafi na dawo za a kawo masa. Allah. Kin san fa irin wayar ba a cajin ta. Kawai idan wayar ta kusa ɗaukewa kana ɗora ta akan teburi kan ka tashi ta cika. Allah. Ai sunan wayar kenan tallas. Yanzu ya fi namun nan. A haba kai nan ai ba waya ake rikewa ba. Ko sunan Kai talle ka kai kana kula kai baka ga inda nake bane to na zo zan na cika ta da kai da kuma je kai ai mutanen ku gabaki daya fa kowa ya zo waya yake bukata. Allah shi talle. Haba Anya ba sunan ka bai. Haba kai ga babban yaro ne ni fa.